mai tsautsayi Allah ya kawo mai tsautsayi ta wuce ta wannan hanyar amin kuwa akwai wani mai wuce ta nan gurin dan alaji ne alakawo shi kullun sanan ya wuce na samu ne jiya mu ka gane shi kenan ka san baya na gane shi ka san baya mas'ulin so kai ne fa wallahi wannan magana gane kasan gara ne kana gani kasan kuma kana ganin sai manyan wayoyi bai tana ke wuce tana ke wucewa za su ga iyayen sun gana musu sanawa iyayen sun gana musu sanawa sun ba yan su cikin su samu kuɗin mu an shi kaji za ga banki da ka katuwa nan kuɗi ne a ciki da yawa ake bayi Allah kuɗi ne a cikin jakan nan ake bayi na san komai da ganin nan sai ID ne ta nan da yake wucewa tana yake wucewa ka tabbata ne ko tana yake wucewa kamar yanzu za ga ya wuce wallahi Allah ka shi ai ka gani nan tana yake wucewa kullun ka gane wanda shine wancan shine ka gane kai dusa kana zuwa ka tsaye ma da kai ka gane kana zuwa kai kamar dai ka fara ma da kan shi kana ma da kan shi dubu ta yake dubu ka samu wala kai bola ce ba amma ka gane bola ce kan so wannan in samu kan so wannan mene ma zaka ya tarwa hanya kuma ya muna ma wata magana ka za kana ya ka bada wayan mai ya ka ta ka ce ya ka bada maka ce malam ya kai ne wai a ce ka fice ba za ka bayar ba yaro ya zo ba ai ko yaro mu ce ka ba mu kayan ka ce ruwa yau ko shi ta ku ce ya rufe to kai ta ka ce lalla ka mu lalla ka yan iska ko ku ba yan ku ba yan iskan ƙarya mun zo ku rena hannu da ku ƙananan yan iska da ku za a yi ƙananan yan iska kawai bari mu bare ya kai kan so kai ya kai ka so to ai na ga amfara gudu na ba ka so ne yasa yana biyo bayan duka na fa ka fa ko abu ka so ba ga ba so wala ka